masu sassa da waƙoƙi muna nan a inda kabar mu sharif ba mu canza suna ba. Salati salami ya Allah babu gaba, salati salami ya Allah wurin shugaba Muhammadu al-Mustafa da Muhammadu gaba shuma gaban da kyakkyauno abin da muna babba. Mune shu'ara wal islam masu sassa da waƙoƙi muna inda kabar mu sharif ba mu canza suna ba. Hadibu wuri na kuta hadi cikin wasu baka, ku karo baitoci malam hikin wasu saka, akwai samfani a wutan ku ne babu hazaka, idan kun bar da ta kai na ba zan ƙara komai ba. Mune shu'ara wal islam masu sassa da waƙoƙi muna nan a inda kabar mu sharif ba mu canza suna ba. Yi shugaba wannan waka kwarai ta yi daɗi. Na zo wurin yin amshi sai na ji ta yi garbi. Amma du'a'i zan yi gare ka mai faɗi. Allahu ya ƙara basira kusa manzo babba. Mune shu'ara wal islam masu sassa da waƙoƙi muna nan a inda kabar mu sharif ba mu canza suna ba. Amma dai ka sani ni ne ba ilimi gare ni. Amma zan kira babana don ya karo bayani a cikin basirarsa sannan ya yi nuni ya faɗi halin ma'aiki Mustapha shugaba babba. Muna nan a yadda ka bar mu sharif ba mu canza suna ba. Shugaba wakar ne na ji kuntata da sauri ni kuma jike na kwasa gaba da babu kwari bade in jira abokina malam abubakari na kafa da yayansa jamilu ba shugaba ba. Islam ba su sassa da waƙoƙi. wace ce ma malam Hassan kan gayawa na san a kannai na san ni dai ba wai wannan na san a kannai na ni dai ba ka iya mun ba mai wannan suna yanzu nan ka samu za ka yi bayanin wace ce hama ba a baki na ba. Wallahi tallahi muna nan a tsaye ba ma buwaye ba ma kuma yin wani juye muna nan a inda sharifi ya bar mu mun muna nan a inda sharifi ya bar mu nan mun ka tumfaye na tabbata har abada ba mu ta na tabbata har abada ba za mu canja hali ba. Kuna shu'ara islam masu sassa da waƙoƙi inda kabar mu sharif ba mu canza suna ba. Sha'irai dan Allah ne sun gaskaya ne, sha'irai dan Allah ne na so ni dai ku bari cikin ku kun san tabbas ne dan karrabi ne da dai har ganzu kiri ne sai ku sanyo ne amma bangaren shi ne kan ku waƙoƙi muna nan a yadda kamar mu sharif ba mu canza suna ba. Sha'irai kuna zaune ana yaban dan amina ya kamata ku taso kowa ya zo ya nuna bajintarsa da yin yabo a gurin nabina dan Allah malam Musa dan Allah malam Musa da sauran mune shu'ara wal islam masu sassa da waƙoƙi muna nan a yadda kabar mu sharif ba mu canza suna ba. Musa na tija dan Allah maza aikata su wakan nan da kake yi ai ana so dan Allah so nan kware ai ka kwaso ba shuki ba ne ke nufi ya bada babba. Mune shu'ara wal islam masu sassa da waƙoƙi muna nan a yadda kabar mu sharif ba mu canza suna ba. abuwa kuna baitin ni kuna da bacci. Abuwa kuna baitin ni ina da bacci.
shi muke mauludi baban mahabu. Muna shu'ara wal Islam masu zansa da waƙoƙi. Muna nan a yadda kamar bashari ba mu canza sunawa. Abinda muke sai in ce Allah biyan sada. Alfarmar madafa mai matsayin laulawa. Amina baban Fatima mai birni na Madura. Allah ya sassaka mana ya ƙaro duk mahabba. Muna shu'ara wal Islam masu zansa da waƙoƙi. Muna nan a yadda kamar bashari ba mu canza sunawa. Baban faida ba zan baka banki, abinda ya sa ba zan baka kayo baki. Idan Allah zo ka kara baka. Muna shu'ara wal Islam masu zansa da waƙoƙi. Muna nan a yadda kamar bashari ba mu canza sunawa. Ina yaro da hadidi ko ya tafi bacci. Ina yaro na ajin nan ko ya tafi bacci. Ka san yaron nawa akwai shi da lalaci. In dai ya sami ɗan abincin shi har ya ci. Yanzu sai ya tsere don bai iya komai ba. Muna shu'ara wal Islam masu zansa da waƙoƙi. Muna nan a yadda kamar bashari ba mu canza sunawa. Karamar sharifi ta sa yau gurin babu sauro. Shi yasa na zo nima a mumbarin nan na hauro. Wasu baitoci na tattaro nake so na rero. Amma kar ka ce ni dai ban ce komai ba. Muna shu'ara wal Islam masu zansa da waƙoƙi. Muna nan a yadda kamar bashari ba mu canza sunawa. Na gani malam ya dawo da nija. Yana so baitocin waƙar nan ne ya ɗan ja. Ka ce da ni baki ne ka gan shi shi ja. Yanzu zan ba shi sifikar nan ba zai iya tsaro ba. Muna shu'ara wal Islam masu zansa da waƙoƙi. Muna nan a yadda kamar bashari. Kuma canza ba. Ko dai da ba sauro amma a yau akwai sanyi. Ko ba sauro ai akwai sanyi. Shi ya zaga ga kowannen mu gashi a layi. Kowanmu ya nuna alaman yana fadin sanyi. Ga mu da babban riga duka ga mu da babban riga duka muna mahabba. Muna shu'ara wal Islam Masu tsara waƙoƙi muna nan a yadda kamar bashari. ba mu canza komai. Malam Musa ya yi bayani wai da sanyi. Na lura burin Musa dai a ce a sha shayi. A dan haka Musa yanzu nan za a yi ba sauyi. Kowa ya zauna a neman Malam Sunusi gaba. Muna shu'ara wal Islam masu zansa da waƙoƙi. Da kamar bashari ba mu canza sunawa. A harkokin baiki dan Allah bande da ƙarya. Domin fani a gurin nan wallahi wani sanya. Kila sun kan gaya maka gaskiya. Wallahi ba shayi sai wallahi ba shayi sai babba. Islam masu zansa da waƙoƙi. Muna nan a yadda kamar bashari ba mu canza sunawa. Shakin nan da kaji sirrin yaban shugaba ne. Idan Mustapha na waje kuma zai yi daidai. Ina addu'a kun Allahu ya sadin mu gane. Mu bar yin yabon komai sai yabon shugaba babba. Muna shu'ara wal Islam masu zansa da waƙoƙi. Muna nan a yadda kamar bashari ba mu canza sunawa. Ya shugaba zan ba masoyi dai ya kunno. Wasu baitoci ne tun ɗazu shi ɗin ya auno. Kasan ashana ke kunna matsaro. Malam Hassan kai haƙuri ai ba za mu burmu ba. Islam masu zansa da waƙoƙi. Muna nan a yadda kamar bashari ba mu canza sunawa. Ni ma masoyi yau na taso da baiti na kawo. Ɗan gaisuwa
suna. An ce gurin nan da sanyi to ya samu ne. Sanyin cikin bege ne ko sai zuwa ne. Sanyin yana rasa zuciya da yabo kwararo ne. Cikin bege da Muhammadu shugaba na musulunta. Wani juwara wani silau masu zazzara waƙoƙi. Bala na kayan da kamar masharar ba mu canza suna ba. Lallai muna nan inda shariki gaban mu kuna ci. Sannan muna nan tare da madi iyaye agaji. Roƙo muke yi mun Allah sarki kuma tigiti. Ya dafa wa madi ya dafa wa madi bayan sa ba ma bari ba. Wani juwara wani islam masu zazzara waƙoƙi. Bala na kayan da kamar masharar ba mu canza suna. Ita da ita mati shara o aiki gari ta. Duk lokacin da ka ganta a kan aiki gari ta. Wanda abin ya zo rumbu ya zo gare ta. Muna nan ba mu canza sakamako. Wani ju'ara wani islam masu zazzara waƙoƙi. Daga ana kayan da kamar masharin. Canza komai ba. ga abin da daɗi amma a tuna da sallah don haka mai saurare alwala don a kulla kowa ya je ya zo na za mu je sallah domin mu gaida ma'aikin shugaba na babba Wani ju'ara wani islam masu zazzara waƙoƙi. Daga ana kayan da kamar masharin ba mu canza suna ba.